gobe ma wani shege ya sake taba albani. Baka ga sarakuna ba tun suka yi shiru, baka ga yan shi'a ba tun suka yi shiru, baka ga yan dariƙa ba. Duk wanda ya tabo ni sai na yi buji-buji da shi, zon bani da alhakin kowa. Ni ban tashi ne maka irin yadda kungiya kaza za ta ce kaza kaza ba, abin da ya shafe ni da kai. Hajata nake yadawa ita ce kayan mai gidana, Qur'ani da hadisi kawai. Yawa in ka shiga harkata to shikenan, to ka dawo kuma yanzu ai ba a fara komai ba, amma wai su ha abin ya ishe su, saboda haka ana ta turowa wai ana son za a yi sulhu. Na ce ai ba a fara ba tukuna, duk wannan hayaniya a rediyo aka yi. Tun da ake hayaniya kai baka taba jin muryata ko ɗaya a rediyon ba, ashe kaga ba da ni ake ba a fara da ni ba. Yanzu yau 'yan jaridan nan da suka zo zuwa asabar lahadi sun ce za su sa, to yanzu ne aka fara tukuna. To amma a kotu kan ba a fara ba, tunda har yanzu su ba su kai kotun da za ta iya sauraron me suka zo da shi ba, kaga ashe ba a fara ba. To amma su fa yanzu har abin ya ishe su, suna neman za a yi sulhu don Allah, ka ai wa'azi ka ai kaza. Na ce a wa'azi dai masallacinmu ne, baki kuma bakina ne, ni kuma ni nawa ne, ni da kaina nawa ne, ba na kowa bane. Shikenan matsala ta kare, I am nobody's property. So da haka jama'a ku je tun daga yau ku fara yada labarin nan, za a yi wa'azi na ma ba a sa rana ba a sa lokaci ba. Insha Allah ta'ala za a sa rana da lokaci, amma a cikin Ramadan din nan za mu sa rana, za mu sa lokaci, kuma za mu faɗi duk abin da ya faru, ba za mu rage ba za mu ƙari ba, kuma za mu faɗa wa jama'a musulmi a yanzu a ina ake, me ake ciki, sannan yaushe ne za a fara abin da za a fara, don kamar yadda na ce ba a fa fara ba. To sa'an nan kuma duk waɗannan maganganun su ma zan kawo su in faɗe su. Me yasa aka turo wani da wani suna neman sulhu? Ma'ana an abin, me yasa an fara gayyata, to ya kamata malam ya zo taro kaza, wai ana neman haɗa kan arewa. Yawan ba Sardauna ne yanzu ya dawo duniya ba zai kira ni taron haɗa kan arewa kada Allah ya sa ta haɗu. Uwa ta ce arewa, balle ka ce in ta haɗu na zauna lafiya. A yanzu Sardauna ne kawai ni zai dawo duniya in ya kira ni taron arewan ce to ranka daɗe zan zo. Amma waye arewan ne? Me arewan? Ba irin arewan kenan ba, da sarakunan da malaman da suka ci amana ku suka je suka watsar da ku, su kuma suna can sun zauna lafiya da danginsu. Ku kuma ku ne 'yan ta'adda, in za a yi passing bill akan terrorism akan ku za a yi, but the first terrorist su ne 'yan Niger Delta, amma su a freedom fighters suke, amma ku kuma fa a 'yan ta'adda kuke. In za a yi passing bill akan terrorism akan ku ne, suwa za su yi supporting mutanen ku ne. Sau da haka jama'a musulmi, gaskiya mun gode muku da limaman juma'a da malamai da masallatan ko'ina, mun ji addu'o'in da aka yi, kuma Allah ya nuna mana karfin addu'ar musulmi, saboda ko kwana bakwai ba a yi ba sai ga mutanen da suna ganin sun shirya makirci da sharri, sai ga su suna boye kansu, kowa yana cewa shi ba shi bane. Ya ce to ai ba a yi komai ba, karfin addu'a kawai ta rikita su, kawai sun rasa yadda za su yi. Saboda haka wallahi jama'a, wannan babban kalubale ne akan cewa ya koya mana darasi cewa lallai ne al'ummar musulmi duk abin da ya same ku, ku fito ku ce za ku yi hayaniya, duk ba ita ce taku ba, amma ku yi ta gaya wa Allah, alkunutin nan ku yi ta yi, da yara da manya da matan aure da limamai da ladanai, kowa. Wallahi tallahi na tabbatar har ga Allah, a irin yadda na ga mu'ujiza da karama ta addu'ar musulmi a karan nan, wallahi da musulmin ƙasan nan za su sake haɗuwa su yi akan duk wani azzalimi, wallahi ba za a kai ko ina ba, duk Allah zai kawar da su.